Na mana subscribes da ƙararrawar sanarwa mun gode. To fa jama'a a yau ne dai wacce kuka fi sani da Hajiya Sara wacce aka fi santa suna na anta na ainihi Aisha Izzasu ta fitar da zafafan hotuna da bidiyo tare da ita da Lawan Ahmad inda suka yi hotunan da ake yi kafin aure. To jama'a sai ku biyo mu domin samun cikakken wannan rahoton. A yau ne dai wadda kuka fi sani da Hajiya Sara ta cikin shirin fim ɗin Izzasu wadda ya fitar da zafafan hotuna da bidiyo ita da Lawan Ahmad inda ta fitar da wannan hotuna da bidiyo wanda ake yi sa kafin aure. To wannan bidiyo da hotuna da ta fitar da su na ainihi ne na gaske ne wanda ake yin su kafin auren ko kuma irin wanda suke yi ne a cikin shirin fim. To jama'a za ku ga biyo mu domin ganin rahoton gani da ido akan wannan lamari. Ita dai wannan Aisha ta cikin Izzasu wacce kuka fi sani da Hajiya Sara ta daɗe tana yin abubuwa kamar tana nuna tana son Lawan Ahmad. To Allah ya samu dace.